muna kokarin wucewa ne dai yanzu da magariba ne kuma magariba ma ta yi muna ta kokarin wucewa don zuwa jimbin mun samu akalla awa ɗaya muna fama. Anan aka ari magirban ga yana ana ba su. Bayan ba ta juya ba ta karɓar to kuma ganin yi fa a sare wannan kasar na ture ta bude wannan sare su yadda za a